idan mace har ta taɓa yin ciki kuma aka zubar, to tabbas ana ganewa. Yadda ake ganewan shine zan fara faɗa wa 'yan uwanmu maza, samari da wanda za su yi aure, tsakani da Allah ku san yadda ake gane ta yaya idan yarinya mace ta yi ciki ake gane. Sunana Abdul Ahmad Yusuf, an fi sani na da Dr. Mata Mariri. So amma dalilin da ya sa muka fito da wannan channel don mu faɗakar da al'ummarmu ta Hausa Fulani ko kuma mu ce Arewa at large. Saboda yanzu matsaloli aka samu daban-daban yadda za ka kai kana ƙoƙari kai tarbiyyar ɗanka, 'yarka, ɗanka su lalace a cikin al'umma. So amma shin ka san yadda za ka ga alamu? Shin ka san yadda za ka fahimta 'yarka ta lalace? To ku biyo mu za ku sha labari. Na farko abin da yake kawo lalacewa musamman 'ya'ya mata shine yarinya a duk lokacin da ta kai daga shekara 9 zuwa 11 babu abin da take bukata sai namiji. Wato ana kiran wannan lokaci adolescent period. Wannan iyaye da yayinta ma sai sun yi haƙuri ta rashin kunyan da za ta dinga musu, za ta dinga ganin ita daidai take da kowa da kowa. To a nan fa ba ku ɗau mataki ba, idan yarinya ta riga ta lalace a wannan guri to ba za ta gyaru ba, sai dai gyaran Allah. Dalili shine idan yarinya ta san daɗin namiji to hana ta wannan aiwatar da abun ba abu ne mai sauƙi ba. Tarbiyyan iyayenmu ya kamata ku tsaya ku dage ku sa ido akan tarbiyyan da kuke ba, musamman iyayenmu mata. Yarki za ta fita tana lokacin da take wannan adolescent state din, kar rashin kunyan da take wa yayinta musamman maza ko iyayenta ya sa a ce ai tafi karfin mu. A'a, daga nan in ta samu dama har wani namiji ya fara taka ta muku su Hausa muke, to za mu dinga amfani da wa'insu manya-manyan kalamai na Hausa. Aka ce an taka mace to duk wanda aka taka ta to ba za ta taba, in ta ji daɗi to ba za ta iya daina ba. Me zai biyo baya? Ciki. To fa ciki ku sani, ko da an zubar da ciki wallahi ana ganewa, musamman mu. Dan yanzu zan tona wa mata asiri a matsayina likita. Idan mace har ta taɓa yin ciki kuma aka zubar, to tabbas ana ganewa. Yadda ake ganewan shine zan fara faɗa wa 'yan uwanmu maza, samari da wanda za su yi aure, tsakani da Allah ku san yadda ake gane ta yaya idan yarinya mace ta yi ciki ake ganewa. Yadda ake ganewa ta farko shine akwai wani layi baki a tsakiyar daga cibiyarta yayi ƙasa. So idan an taɓa zubar ma da mace ciki a wannan guri, za ka ga ko ta ɗauka ciki ba za ka taɓa ganin wannan alaman baƙin layin da yake ƙasan cibiyarta ba. So alama wannan kai ka auri budur bazar. Budur bazar, ma'anan budur bazar shine ita dai bata yi aure ba, amma kuma duk wani harkan da ake yi ta auratayya ta sani, sai dai ba a tara dai an yi abun nan ba. Da fatan an fahimta. A biyo mawa na gaba za ku ji ƙarin bayani da waɗansu abubuwan da suka fi waɗannan jan hankali. Iyayenmu maza da mata, kusan kisan yadda za ka sa ido akan ɗanka namiji ko 'yarka mace. Ku biyo mu a shafi na gaba. Bissalam.